viewers, it's your one and only baby girl Sayyida Sadiya Haruna. Welcome to Queen Sadi Skincare. As you can see, in the new Queen Sadi Skincare, mun yi kwana biyu kayan mu ya kare, an kawo mana kayan mu all the way from Lagos, alhamdulillah. Wannan da kuka gani ya rike a hannuna is cream for stress marks. Kusan mata idan muka haihu muna fama da stress marks a ciki, kan nono, hannu da dai sauransu. So come and grab this. Ko bai tafi duka ba, I'm assuring you that it will definitely go. Ba zai zama very rough ba, yana da kyau sosai. Ba abin da ba na sayar a shagon nan, muna sayar da manpower, maganin maza, maganin mata, mai da shafa. Mata ku zo ku gyara jikinku, musamman sanyi ya zo. What did I say? Sanyi ya zo. Muna nan a Kabuga da Dangami Complex Floor 2 number 19D, Kano State. If you are not in Kano, you can chat us with this number 0810298545, or you can call our office line direct 09